Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, dan guda ina kamar baka saurari sanarwar da na yi ba lokacin da na ce na fita daga cikin ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood. Na yi sanarwa na ce na fita kusan wata 8 yanzu kenan ko wata 10, wanda na faɗi cewa duk wani abu da za a bai wa Kannywood na kuɗi ko na taimako ko na wani abu kada a ba Adamu Zango, ba na bukata in dai daga Kannywood aka batun da ni ba dan cikin ta bane. Haka zalika duk wani abu da dan Kannywood zai yi, mace ko namiji, na batanci ko na wani abu, kada a kira sunan Adamu Zango a ciki, saboda ni ba dan cikin kungiyar bane. Duk yan kungiya na suna karkashin kamfani na ne, ni kuma independent filmmaker ne. Da haka ina kokarin ja hankali ko kuma in ja kunnen duk wanda yake karkashin kamfani na wajen aikata wani abin da zai iya jawo min zagi. Da haka dan Allah a kiyaye, ni ba dan Kannywood bane, na ƙara jaddadawa. Kada a rika saka sunana a abin da ya shafi wannan. In za ka kira manya waɗanda za su ja hankalin, za su ja kunnen yaransu, to ka san dai manyan da suke a Kannywood da kuma shugabanninta, su ya kamata ka kira, ba Adamu Zango ba. In fact, yanzu ma da kake gani na, ni ba a arewacin Najeriya nake ba, na tattara na koma a jihar Lagos da ci gaba da sabgogina. In ka ganna arewa, to na zo shirya waka ne ko biki ko wani abu da aka gayyace ni in zo in aiwatar, na gama in dawo. Don haka dan Allah a kiyaye, ba kuma karkai tunanin cewa magana ka ta bata min rai. A'a, kawai dai na faɗa ne saboda duniya ta ƙara shaidawa, kuma duk wanda yake masana'anta ya san cewa ni ba dan cikinta bane yanzu. Na gode. Ba sa jin maganar manyan malaman, ba sa jin maganar iyansu. Yanzu dan girman Allah, irin shigar da wata yarinya ta yi, wannan yarinya Rahama din nan, shigar nan ta mutunci ce. Mu a Kano, mu mun san muna da kima da mutunci, kuma kungiyar nan tafin namu tana da mutunci da daraja. Billahi azimin ya kamata a daina fim da mata ma gaba daya. Cin mutuncin yayi yawa. Ita kadai ka gani? To barin gaya masu ran. Akwai wata yarinya da ake kiranta da Fati. Fati. A wannan yarinya kenan, wannan yarinya na gane ta, wacce ta shiga banza. Me kujejen jikin nan? To billahi alladhi la ilaha illa, ko ku gyara ko kar ku gyara, billahi alazim ba za mu daina gaya mu gaskiya ba. To barin gaya ma. Wai harkar nan ta fim? Ina wayanda suke kiran kansu su ne manya a ciki, suke daukar kansu suna girman kai su ne manya a cikin kungiyar. Ina Ali a matsayinka na babba, ka kira yaranka ka gaya musu